Dabulo! In the Rami Nyeke, Uji Nyefi Asa Ita Cheng. 1 minute! Walkaji, Walkaji, Koina, Arkan Walkaji. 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 Tabanonon, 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 Kinji Shippe. Madara, Madara, Tabanonon, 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 Kinji Shippe. Madara, Madara. She meet me 6:30, then she come off at 10:30. Yari and Shang Arizona, Narense, Yayenten and Ramali. Adiza, Yo de Kikai Nikabon, need the whiskey, Yo wanna soko soko, Arafat or Robo, Awilo or Robo, Bobo. Ankai Makaranta Batazua. Ankai University Batazua. Ankai Makaranta Batazua. Walkaji, Walkaji, Koina, Arkan Walkaji, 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 Tabanonon, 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 Kinji Shippe, Madara, Madara, Tabanonon, Tabanonon, Tabanonon Kinji Shippe Madara. Saboda daddy ta manta da sunan babanta da na tambeta wai sunan shi Amina. Ba Amina ba, fulera. Na rika condom kina tambaya na bai zan yi da shi. Zan soya ne in ci doya ne gashi nan zo ki ci. Gani da sipi sarki wakaci na shiga jikinta na bu lokacin ta. Ruhin ta ya gama ni da burin ta ta mini yawa ne shi yasa na pushin ta. Yariyan iri kullin ta karfe 9 tace mini in meeting ta tazo da zafi ne na kulunta. Daga kafan ki lankwasa ke dai bar shi ta bi sannan karkata cikin anjin ki zan kashe kwarkwata. Tabanonon da tabanonon da tabanonon da tabanonon Kinji Shippe Madara, Madara. Tabanonon da tabanonon da tabanonon da tabanonon Kinji Shippe Madara, Madara. Walkaji, Walkaji, Koina, Arkan Walkaji. Walkaji, Walkaji, Koina, Arkan Walkaji. Walkaji, Walkaji, Koina, Arkan Walkaji. Walkaji, Walkaji, Koina, Arkan Walkaji.